Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Al-Amin wanda aka fi sani da Kaf Mata Kyau. Ina muku tallan channel ɗina mai suna Royal Comedian TV domin ku nishadantu kuma ku faɗakantu. Yawa kuma kada ku manta ku danna subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sababbin aikinmu. Haku ce. Mala Amadu, na? ya aka yi ne? Lafiya na wallahi. Na ji sanar wannan taka ce ka bude YouTube. Sai na ce ni ma bara in zo amma waya ta ba data. Za ta yi haka Haba Mala Amadu, bai ka taɓa gani inda ba data. Aka ce za ka yi YouTube kuma kai kan lokaci ba ka da data. Amma ina maka albishir da cewa Royal Comedian kowa ce. Tunda Mala Amadu Allah ya kawo ka, zan karɓi waya ka sa maka data domin ka rinka zuwa Royal Comedian TV. Zai kai kallo ka nishadantu tare da iyalanka. ina da wata tambaye in na shiga zan ganga. Za ka gani A TV? Amma jigi zan ganga. ka gani ba. Ni ma Amadu zan danna zan yi subscribe na Royal Comedian TV. Kada ku manta Royal Comedian TV. Haku ce. Wallah mun bar ku lafiya.